Uban wasa baka neman kuɗi ka sai abun ƙwarai ka aje in mun zo sata mu dauki abun mai tsoro. Mai kyau ne ɗan ƙasar Nijar. Maraɗi gida ƙarshen zance. Faruku ne in It is finished. Uban wasa baka neman kuɗi. Uban wasa baka neman kuɗi. Uban wa Uban wasa baka neman kuɗi ka sai abun ƙwarai ka aje in mun zo sata mu dauki abun mai tsoro. Wallahi ita kadai gare ka. Wallahi ita kadai gare ni. Me yasa so baka neman kuɗi? Wallahi ina ne ba ban samu bane. Baka samu ba? Wallahi ban samu bane. Wallahi ne kana ka rinka sai abun ƙwarai mun zo sata. Kwana. Amma ba za mu da shi.